Amarya, amarya, amarya. Amarya, ya na ga mun baki farin ciki da wannan abun, kuma yau rana ce ta farin ciki a gare mu. Farin ciki? Tambaya ta ma kake ya bana farin ciki? Bayan mijin yayata yanzu nake kallon a matsayin mijina? Shine kake tunani zan yi farin ciki? Ba mijin yayaki ba ne, mijinki ne. Tunda ai ba a riga an ɗaura ba. Da kamar an riga an ɗaura aure ne sai ki kalle ni a matsayin mijin yayarki. Amma yanzu mijinki ne, rabona ne. Dama abin da nake so ne nake bukata, kuma gashi na same shi. Dama can. Kai dan malam gafara. Me kake magana a kai ne? Ni fa kwata-kwata fa na fara jin tsoron naka fa. Ya kake wannan kalaman nan? Anya kuwa kai mutum ne? Sosai ma kuwa, ɗan adam ne mutum. Allah sarki yayata. An gama cutanta. Da aikinta, da komai ɗinta, yanzu gaba ɗaya an sa ta yi watsi da shi. Na san yanzu tana can zaune tana kuka, mu dai wallahi an cuce mu, gaba ɗayan mu wallahi an cuce mu. Ki kwantar da hankalinki. Ya Jabir ta aura. Mutumin kirki ne shi ma, kuma ina miki alfahari da ya Jabir za ta ji daɗin zama da shi 100%. Shi ya Jabir ɗin mai ya taka? Ban da yawo da takarda mai ya sani, ko sana'a yi ba shi da shi, ya je ya ɗauko 'yar mutane ya raba ta da sana'a. Wai kana magana ya Jabir mutumin kirki ne, to kirkin nashi za ta rinka ci ne? To ba gani ba? Ai ba wani abin damuwa ba ne. Duk wani abu da ake bukata ake takama da shi tun da ina nan ina ga mai sauki ne. In Allah ya yarda. Amarya. Mu dai an cuce mu. An gama da rayuwar mu.